Muktar Shehu kowa ya san wanda ya haife shi, sannan kuma kowa ya san wanda an gidan shi. Don haka abinda tuk excellency ta Shehu ya yi zai sai da ba abu ne wanda zai ba mamaki ba. Don haka madadin jami'ar APC ta jihar Zamfara da jagorancin honorable Tukur Umar dan Fulani mai katako, wannan sako da aka bamu insha Allah za mu gabatar da shi da dukkanin inda aka ce ya kai, kuma insha Allah zai kai. Har wa yau a madadin jami'ar APC muna jaddada godiyarmu da gashi excellency da Muktar Shehu Idris bisa ga wani alheri da shi. Allahu Akbar. Wannan shine mutuntawa, wannan shine karramawa. Ya mutunta mu kuma kullum bisa mutunta mu. Kamar yadda kogo ne gabda ya faɗi, wani alheri ire-iren shi mun same shi ga jagororin mu guda. Jagora na farko shine excellency jagora Alizar Abubakar, wanda ko da yau cika alheri yake, ya ba da alheri, ya bayar kowace ruwa, ya ba da shanu, ya ba da abinci, ya ba da raguna, har kuɗi ya ba da taki. Har wa yau da kuma tsohon gwamna kuma ministan tsaro na tarayyar Najeriya, His Excellency Alhaji Right Honorable Bello Muhammad Matawalle MON. Kuma Dr. Bello Matawalle ya raba alheri ne ya shiga ko'ina. Mutane da yawa sun tafi mana waya suna cewa ga sun gasa ta account. Kowace local government babu inda alheri da da dattawanmu da matasanmu da 'yan media da tsohon kwamishinoni da tsohon advisors da tsohon permanent secretaries, babu inda alherin Dr. Bello Matawalle bai kai ba. Allah ya saka mai da alheri. A wannan jam'iyya da muke ita ta jihar Zamfara ba mu da abubuwa da mutum sai dai godiya. Waɗannan jagorori damu musamman mu da ƙazani ba. Lokacin da suka ji muna kuka sun shahe mana hawayenmu. Ta haka muna godiya gare su, kuma muna fatar Allah ya ƙara haɗa kansu. Wannan jiha da muka samu jarrabawa ta rashin mulki ɗaya ne, kuma sun wannan kaddara ce wadda koyaushe abin da Allah ya kaddato ga musulmi ya sani, ba makawa tun ringini ne tun ranza. Amma in Allah ya so ya da damar mu, Allah ya so za ta dawo, Allah so ba daɗe. Amma ko ku sanar kai da godiya, kuma muna roƙon Allah halin da muke ciki a wannan jiha shine ta rashin tsaro, wanda rashin tsaron nan da shi aka yi amfani da shi aka yi ta watsa farfaganda cikin wannan jiha, kuma ta zama sanadiyar rashin gwamnati gare mu. Wasu abubuwan ba ci baya suka yi ba, sai dai ci gaba. Muna fatar Allah ya tabbatar mana da tsaro a wannan jiha. Amin. Ubangiji Allah kai gwamnatin jihar Zamfara. Allah kuma shayi shugaban kasa. Amin. Amin. Aka bamu kamar da faɗa, mun ƙara jin daɗi. Insha Allah za mu gabatar da shi ko ina. Allah ya saka mu kokuna da alheri. Amin. Ya mashi dukkanin bukatu. Muna godiya zannan da muna godiya, isan muna da godiya. Amin. A madadin jam'iyyar APC ta jiha muna godiya. Da masu wani cewa mun sai kayan da sun jiya. Muna godiya da kwarai da gaske. Za mu buga insha Allah mu mishi godiya. Allah ya saka alheri.